rawar ku matan gida, rawar ku ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare kuna lokacin ku matan gida. Mataka rawar mu matan gida, rawar mu ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare da baristar da matan gida. Allahu gaburu zan sanya wannan mai bani kullun dare, ka tsare ni da kannin shairi na magauta masu yin faskari. Idan sun ganni sai su tsaya su dinka kira na gagari. Kalamun ce ya Allah alfarma rasulu mai makka. Mataka rawar ku matan gida, rawar ku ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare matan gida kuna lokaci. Na zo a gare ku matan gida, ku taka rawa ku baran gaji. Kar da ka dokan sauti dan Allah karkace ka gaji. In wake matan gida nawa dan ba sa son a ce na gaji. Tafiyar nan sai da matan gida tankar malan da almaji. Mataka rawar mu matan gida, rawar mu ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare da baristar da matan gida. Idan an gayyatan taro su fito suna ta yin armashi, su nuna farin cikin su garan suna ta ko suna rangaji. Shi yasa ni da matan gida tafiyar mu tana ta yin armashi. Mu rike junan mu dan Allah mu aje karfe mu dogon wani. Mataka rawar mu matan gida, rawar mu ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare da baristar da matan gida. Mataka rawar mu matan gida, rawar mu ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare da baristar da matan gida. Ku sha sha'anin ku matan gida, rawar ku tabara ta sha jini. Kai nuwa kuke ku da shan Allah mai ja muku to za ya gani. Ya gan ku kuna ta haskawa tankar da mana cikin rani. Kuna sha'anin ku matan gida. Mataka rawar mu matan gida, rawar mu ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare da baristar da matan gida. A gan ku a bar ku matan gida, wata ba ku a radu zai sha jiki. Dubu kuke kun fitan karɗari idan an gan ku taron biki. Kuke da abin da za a yaba amara a kira ta kirjin biki. Kwalliyar ku ta zan abin kalla a gare mu mu dinka yin armashi. Mataka rawar mu matan gida, rawar mu ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare da baristar da matan gida. Allah ya bani kuɗin zuwa Saudiya in kai ku matan gida. Mu haye jirgi muke ta hazo na saman mota su sha gargada. Kira na gare ku matan gida dan Allah mu daina yin hasara. Barista ne mawaƙin ku ku riƙe ni ku kai ni kololuwa. Mataka rawar mu matan gida, rawar mu ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare da baristar da matan gida. Ku taka rawar ku matan gida, rawar ku ta bara ta sha jini. Iya wuya muna tare kuna lokacin ku matan gida. Mataka rawar mu matan gida,